Assalamu alaikum warahmatullah. Indicator da kuke gani ko in ce moving average ba wani abu take ƙara nuna mana ba, sai dai tana ɗan ƙara bamu a direction ko kuma in ce confirmation akan cewa price ya je guri kaza. Ba ma iya tsayawa mu ce za mu yi trading da ita kai tsaye ba tare da muna da ainihin ilimin technical analysis wanda za mu yi zane-zanen mu domin ya tafi da abin da ya kamata muke nema a kasuwa domin executing trade. So a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna mana wani strategy ɗan ƙarami wanda za mu yi amfani da shi wajen gano ainihin crossover na ainihin indicator 30 ce da 40 moving average. Wannan moving average ce 30 and 40. So zan tsaya don haka cikin 'yan mintuna kowa ya tsaya ya kula ya ga me ainihin zan nuna mana insha Allahu. Da farko zan cire wannan indicator, zan cire sai na saka domin na nuna mana yanda abin yake aiki. Na gaya mana cewa yanda ake zuwa a saka indicator shine zaka zo nan gurin da aka sa F yana nufin function zaka danna shi. Kana dannawa kuna gani za ku ga ina da moving average. Idan muka danna ta za ku ga cewa 30 ce muke da ita ce red. Sannan a ƙasanta ta biyu shine muna da 40. To abu biyu simple guda biyu ne kawai. Abinda kawai nake nema ina neman crossover nake nema lokacin da kasuwa take up, sannan ina neman crossover lokacin da kasuwa take down. Wannan shine strategy 40 da 30. An gane ai kar a manta 30 da 40 kuma abinda ake dauka ba a zari a kasuwa in zaka yi trading zaka dan dauki abinda zaka dauka ne. So yanzu zan cire ta insha Allah, zan je na cire ta sai na ƙara sakawa mu gani. Zan zo function misali zan taɓa nan, zan zo function, na zo function zan yi deleting din su gaba daya. So idan nayi deleting din su a ka'ida yanzu zaka nemi inda kasuwa take trending, misali downtrend, a inda take trending anan zaka zo. So let's say yanzu bari in yi concentrating a iya wannan ainihin location din. So zan zana downtrend dina, misali zan zo na sa trend line, gashi nan na riga na saka shi. Mun gane ai, na riga na sa trend line dina step na farko kenan. To in ma ba trend line ba zan iya mayar da shi channel tunda ƙasa ma muna da ainihin touch guda biyu, gashi nan first touch and second touch. To abinda kawai zaka yi nan bayan ka kaddara cewa duk ba a yi nan gurin ba. Misali nan before the move kaga kasuwa tana wannan tafiya. So bari in saka horizontal line saboda mu gane abinda nake so na nuna mana. Mu kaddara cewa an yi wannan move din daga nan gashi nan, let's say a ce an zo an yi nan gurin. So wannan gurin kake so ka zo ka samu dan abin da zaka sa. So kowa dai ya riga ya sani a ilimin da na koyar mana cewa shi idan aka samu breakout na trend line, ana samun breakout na trend line to zaka yi kasa. So yanzu kun ga muna da first touch, muna da second touch gashi nan. Idan muka ja trend line din mu zamu ga an yi breaking din sa. Gashi nan an yi breaking trend line din mu, gashi nan an yi breaking, shine ya ba mu channel. To me zai ƙara confirming cewa kasuwar ƙasa za ta ci gaba da yi? To sai ka zo sai kai plotting. Bari in ƙara sa mana trend line misali. Gashi nan zan sa mana shi, gashi nan first touch, second touch. Zaka iya amfani da wannan, gashi nan. Kun gani yanzu an zo misali kasuwa ta zo ta yi wannan, ta yi break, ta yi retest, kuma retest din dai an samu confluence. So dan haka yanzu abin da zamu yi sai mu zo sai mu yi plotting, sai mu saka ainihin moving average mu, zamu zo mu saka ta. Na gaya mana 30 da 40, yanzu zamu zo mu sa ainihin moving average, gashi nan. Zamu bar ta a exponential, zamu bar ta a 40. Wace kala zamu mata blue. Gashi nan mun saka ta. Idan kuka duba za ku ga moving average din mu ta riga ta hau. An gane ai. So dan haka yanzu zamu zo mu saka ɗayar. To abinda zamu zo mu saka ɗaya zamu ga shin anan akwai crossover a red. Idan muna da crossover a red to kawai zamu jira kasuwa ta zo mu shiga kasuwa anan misali. So dan haka yanzu zamu je mu saka ɗayar magani. Zamu zo mu saka 30 tunda mun sa 40. Zamu zo mu saka 30 yanzu. Gashi nan zamu zo kan ainihin function. Zamu taba, zamu danna plus, sai mu zo mu saka, sai mu sa wannan ta zama red domin ta ba mu selling. Sai mu zo mu mayar da nan value ya koma 30. Sai mu danna next, mu danna okay, mu danna done, sai mu koma can mu gani. So alhamdulillah kun gani da aka zo nan kasuwa da ta zo, kun gani bayan ta yi breaking nan ta yi retesting. To da aka zo aka yi breaking kun ga ta zo ta yi retest inda nace mana zamu shiga. So anan gurin shine gurin da zamu zo mu selling anan. Za mu yi selling anan. Idan ta ƙara dawowa ta ƙara tabawa sai mu ƙara selling har sai ta zo ta yi breaking nan ma sai mu bayan. An gane. So wannan strategy ne simple mai sauki wanda zaka iya trading da shi. Na farko zaka nemi inda kasuwa take trend line, trend up, ka jira ayi breaking, akai second touch ka zana line ka, sai ka jira ayi pullback.
ana yin pullback sai ka ci gaba da bayarwa ta hanyar amfani da misali a samu crossover na farko, in aka samu crossover sannan a zo a breaking a zo a taɓa. So don haka yanzu komai namu ya riga ya faru. Idan kuka yi la'akari da nan gurin da na zoom za ku ga cewa nan ma akwai crossover, za ku ga rate that is 30 ɗinmu ta yi crossing 40. So haka nan ma da za ta juya za ku ga cewa 40 ɗinmu ta yi crossing 30. So don haka nan ma da kasuwar za ta canja akala, idan kuka duba za ku gani cewa a 30 ɗinmu ta yi crossing 40 ga inda ya maka confirming nan. So da aka dawo don haka yana nuna cewa to rate ɗinmu ita ce signal line ɗinmu. Za ka jira idan down trend ne a zo a taɓa ta sai ka shiga aka yi selling. So wannan shine. So bari mu ƙara nemo wani gurin sai mu ƙara ba da example na biyu, daga nan kuma sai kowa ya je ya gwada. A kamar kullum misali yanzu bari in cire su. Bari in cire komai da komai sai na sako daga farko. Yawwa, kamar yadda na faɗa step na farko shine zaka nemi trend line ɗinka. Misali gashi nan na zo na samu trend line ɗina na zana gashi nan. Trend line ɗina gashi na zana trend line, step na farko kenan. Step na farko, step na biyu gashi nan first touch, second touch an yi breaking. Step na biyu zan zo na nemi ainihin layi guda biyu a sama gashi nan first touch, second touch shi ma. So zan zo na saka layi na misali shi ma. Zan zo na saka shi gashi nan na saka shi. Gashi nan na sa shi. So don haka yanzu zan zo na saka ainihin zan zo na saka moving average ita. Sai na koma sai na saka moving average ita. Wacce za mu fara sakawa? Za mu fara saka duk wacce ta zo tun da dai sai ta kuma za mu yi amfani. Za mu zo mu saka ainihin 30 ita ce rate ɗinmu. Sai mu zo mu ƙara saka ainihin 40. Za mu saka 40 mu ba ta blue 40 gashi nan 40 sai mu ba ta blue. Color ɗinta za mu ba ta blue gashi nan so sai mu danna. To za mu je yanzu sai mu duba mu ga akwai crossover. Yes, akwai crossover. Idan kuka kula ga crossover ɗinmu nan. In kuka kula gashi nan ga crossover ɗinmu nan an dawo kasuwa ta yi retesting nan. So don haka muna da selling anan, definitely sell. Nan ma muna da selling, nan ma muna da selling. So wannan shine strategy da insha Allah kowa ya je ya gwada akan wannan channel namu na EXCO trader, EXCO Forex trader Hausa. So strategy ne wanda zaka iya ci gaba, zaka iya shiga kasuwa da shi. So lesson na gaba zamu dora ne akan inda muka tsaya a chapter mu da muke na ainihin foundation training version 2, that is 2 of 1 kenan. So zamu ci gaba da bayani duk da mun kusa gama module din, wanda zamu zo kuma mu fara yin trading strategies kala-kala wa'anda akan wannan channel din insha Allah. So kar ku manta kuna tare da EXCO trader. Idan baka yi register ba akwai link a description, yana nan zaka je kai sign up insha Allah. Sai kuma in akwai abin da ba a gane ba za mu haɗu a comment box sai ka yi bayani idan baka gane shi ba. Idan kuma akwai abin da kake da problem akai ko wajen deposit ko withdrawal ko wane ne, za ka iya contacting ɗina ainihin ta number da take kan wannan katin ga tana a gefe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.